baiti gun fito yau ba gurin maimuna jinin da shugaba na maƙiyansa sun sallama. Ruwan salatu kan kago rasulu mai ɗaukaka, alaika sa sahabbai tabi'ai da su ma duka, Saddiqu har da Umar Usmanu dan albarka, zakin yi laƙubar zo ya alimu jin faɗi bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri. Wargai da ma'azuma dole na miki sallama, tafiya idan har da ke wallahi an yi an gama, sanya boga ɗan kibin taki mun tallafi Fatima, na san kin yi mun ki kara min in ta muku hidima. Bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri, ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima. Auliya ullahi kuma a beken ba zan bar ku ba, ya shehu mai ɗarika na Morocco dan Zainaba, na sanya Abdulkadir har da shehu baya baba, fituwa tishak na yarwa baiti ni zan rera ma. Tafiya ce ai ta kai ni har inda zan durkusa, kun shehu ya ce rike da hane burinsa, shine yake nuna mana hanyar angogun Hafsa, masoyin annabi ne ya Allah kara mai rama. Bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri. Salamun alaika ya shak fituwati mai gidana, salamun alaika ya sirrin rabbu kalikina, salamun alaika ya nurfin nuri mai madina, salamun alaika dan gadon Fadima mumina, salamun alaika ya hanya mika ka bakwana, salamun alaika waina tamkar ka ne maulana, salamun alaika ya haske haska zuciya na, salamun alaika na masalama da baitika na, salamun alaika amsa mun dan isar maimuna, salamun alaika ce mun in kara soburi na, salamun alaika in zo fadar ka shafa kaina, salamun alaika kamun lamunin yabo gani na, kamun dafa'i in yi buce ga sharin makiyana, in zamto shinkafar bera a cikinsu mai salama. Bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri, ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima. Bayyanar kashe butu'i ya wuce batun nazari, masoyanka nan da can ma har can da bakin gari, shi yasa na ga ko ina maganar ka ba jinkiri, kulliyar ka hasken diri ya haske ko ina ma. Sani akan kama ya zan faɗa wani na, ni faɗar ka shehu Ahmad ya wuce tafakkuri na, sirrin ilahu ne kaiwa ne faɗar baki na, jikan Khadija kenan dan Aliyu dan Fatima. Bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri. Me ado da tuba bari tas, me ado da yan koraye, haka zuciyar kama tas fara tas me kin halaye, dan ƙauye ya zo gun kaka shafa kai ya waye, baka shi bare hasada kai taimakon al'umma. Bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri, ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima. Kyauta gurinsa shegu ya zama kamar ruwan sama, in ka zo ya baka hailau da ka zo ya karama, kai abin ashe sirri ne gidan sake raba rahama, in kana neman bukata ka zo gunshi an yi an gama. Ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima.
ne, cikan annabi ne, shi dan Aliyu jarumi ne, ka taba shi ka shiga uku ka ta da ma'aiki ne, in ko ka jinjina masa ka shiga cikin ni'ima. Ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima, haskensa shak fituhi sirri cikin sirri ne, ba kyau ga kyan ɗabi'a ya gado mai tona ne, lamarinsa sai ilahi wane ne in zayyane, ya wuce kwatancin mutum mai yarwa dan Fadima. Bani na zo nan gaban kashe butu'i mai duguri, soyayyar da nake yi ma na kasa gane kaina, haka nake so ka kara min har manta kaina, kulliyomin in ta yi ma bege ya ɗagana na fi so a ce in ganka ya butu'i mai rahama. Bani na zo nan gaban kashe butu'i mai duguri, ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima. Ya Allah nun ko salati gunda mai cetona, shine majinginar mu madubin mu dan Amina, iyalansa har sahabbai sanya su kaligina, auliya'u sun yi fama a yabansa mai ni'ima. Ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fatima, kammar bihamdillahi ban so ba nan zan tsaya, ni yaban ka shine nutsuwa a gare ni mai gaskiya, Muhammadu mai alfanda ne da kai nake tutiya, ka karɓe ni shafutuhi dan sayyada Fatima. Bani na zo nan gaban gashe butu'i mai duguri, Bani na zo nan gaban kashe butu'i mai duguri, ka karɓe ni in ji daɗi da Aliyu dan Fadima.